Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Hadiza Gabon. Point of correction. Ko ka ce mini Hajiya ko ka ce mini ranki dade. Okay, to ranki dade dama sako ne aka bani in kawo miki. Daga ina kuma in jiwa? Amsar tana cikin takardar. To ga bude ka karanta in ji. An ce kafin ki fara fim baki da ko sisi ke matsiyaciya ce. Tsiya kuma? Kai. Au, kina nufin ƙarya aka yi miki. Allah yana ji kuma yana gani. Sarki mai Kano, na ji an ce ba abin da ka fi so kamar shinkafa da wake. Wake da shinkafa da mai da yaji ni? Gara nan ya zo. Hadiza Gabon, ya kamata ki faɗa wa sarki gaskiya. Da har kake tunani akwai albarka cikin haram. Allah gafaka. Aminu Sharif, wai da gaske sarki ya saki matar shi. Kai ka fi kowa sani. Sarki, kai za ka faɗa min da kanka. Gaskiya za mu rabe hanya da kai. Da gaske za mu iya raba hanya da sarki? Kwarai kuwa ko Ayuba ne. Ba wata raba hanya da za mu iya sarki, shi ɗinwa. Rantse da Allah za ka je ka a gidan maza. To me a ciki? Ni na manta ma na ji an ce ka yi fara da Hadiza Gabon. Sai me Kada ka ƙara. gida ta waje. Kar ka jawo shi, da gaske kai barawo ne. Ni Barawo ne. barawo. Sarki haka ne? Dalar fin baki. Allah yana ji kuma yana gani. Hajiya haka ne? Sharri aka yi masa. A taimake ni. To me kake nufi? Wannan ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Me ma ka ce sunanka? Sunana Gaska. Amma gaskiya an san ka da taimako. Me yasa da ka kira Kano ka aikin Allah kake? Wannan aikin buratai ne ba namu. Kai.